Jama'a to ga kuɗin ku da kuka bayar kuka ce a taimaki wannan baiwar Allah da kuma twins ɗinta. Alhamdulillah kuɗin da kuka haɗa naira 259 zuwa yanzu kenan. Kuɗin da suka haɗa a guri nan. Gashi nan mun je mun siya mata kayan abinci sannan kuma kamar yadda muka ce za mu bata jari mu siya mata kayan abinci. Sannan kuma mun siya kayan yara irin su fida da su flex tea da kuma kayan su madara da irin wayannan abubuwan ni sunan su ne irin su wannan saralike din da sauransu. Sannan mun siyo su man kuli da su manja da kuma shinkafa ga wake da sauran kayayyaki duka mun siya. Kuma kamar yadda muka faɗa insha Allah za mu bata jari shi ma duk za ku gani kuma wani kalar jari muka bata insha Allah. Wannan shinkafar ba siyanta muka yi ba, kun san malam Jafar to shine ba da wannan shinkafa sannan ya hada da kuɗi aka hada a cikin kuɗin baki ɗaya insha Allah. Wannan ce shinkafar da muka siya ta bangaren mu. Zo ka sai kalar shinkafar su gani irin shinkafar nan ce gerawa. Yau to gashi nan za ku ji daga bakin ta yi muku godiya akan irin gudunmuwar da kuka bata. Yauwa bismillah yi magana. To assalamu alaikum. Na ga abun arziki, an gode. An ƙara buɗa, an ƙara zumunci. Nan kuma muna tattauna da mahaifiyarta ne akan wata sana'a ta iya, domin idan muke so za mu danka jarin a hannunta, saboda ita maman twins din haka bata dan fiye gane abubuwa yanda ya kamata ba sosai. To mahaifiyar kuma a hannun ita maman twins din a hannun mahaifiyar take, to shi isa da ita muka tattauna akan jarin. Ta ce min a baya ta iya sana'ar gawayi, jarin ne karye, to nan shi ne muka siya mata buhu 15 na gawayi domin a ci gaba. To kuma daman ta ce min ta iya sana'ar gyada, sai na ce to ta siya kwano 10 da su ice da sauransu da su leda, ragowar kuɗin kuma da ya rage sai ta rike a hannunta saboda bukata na wani abu ko asibiti ko magani ko wani abu makamancin haka. Wannan ORS ne domin shan ruwan yara.